Na sha kama mijina yana lalata da mata akan gadona, in ji Mrs. Edith Obin. Ku bi mu don sauraron cikakkun labaran. Kar ku manta da yin subscribing kan tashar mu mai suna Masarauta TV. Gaddamar aure kan cin amanar juna ta kai wasu ma'aurata kotu inda suke nema a kashe aurensu. Matar mai suna Mrs. Eddie Obami ta roƙi wata kotu a birnin Lagos na jihar Najeriya da ta kashe aurenta na shekara 2 da Mr. Kinsley, inda ta ce ta sha kama shi yana kwanciya da mata da dama akan gadonta na aure. Tun farkon mijin ne ya shigar da ƙara inda ya buƙaci kotun ta kashe aurensu saboda a cewarsa matar ta sha barazanar hallaka shi, zargin da ta musanta kenan. Matar ta nemi kotun da ta kashe auren domin yadda mijin ke kwanciya da mata a gaban idanta. Kun ji dan iska. Ya taɓa kwanciya da 'yar aiki, ban taɓa cewa ina buƙatar 'yar aiki ba, amma a ranar da na kama shi yana kwanciya da ita, a ranar ta kwashe kayanta ta bar gidan. Kinsley talaka ne, ba shi da ko kobo, babu ribar da zan ci idan ma na kashe shi. Kawai ni dai abin da na sani, na san cewa na taɓa barazanar zan yi wa farkarsa wanka da ruwan guba, wato acid, inda har na sake kama shi yana lalata da matan banza. In ji Edith, wace 'yar kasuwa ce mai goyon yaro ɗan wata huɗu. To ta shaida wa kotu cewa ita ke ɗawainiya da hidimar gida da kula da 'ya'yansa da waɗanda sauran matayensa da ya saka suka fita suka bari. Sai dai mijin ya shaida wa kotun cewa duk lokacin da suka samu saɓani, matar kan yin barazanar cewa za ta yi mashi wanka da ruwan guba. Ba na son mutuwa kuma ina tsoron wata rana za ta aikata, in ji shi mijinta kenan, wato Kinsley. Na daɗe ba na cin abincin da ta dafa domin gudun kada na ci guba, in ji shi. Dukkaninsu dai sun nemi kotu ta kashe auren, kuma bayan sauraron bahasi, kotun da ke Igando ta ɗage sauraron ƙarar zuwa 18 ga wannan wata. Don haka sai ku ci gaba da sauraron mu, sannan kar ku manta da yin subscribing akan tashar mu mai suna Masarauta TV domin samun ingantaccen labarai.